Wajen domin su raske zuki kamar su tin jani da jiyali cikari in dangi da shehu wala mata biki watan jamar soyayya labaika ya shawo lursali sharifin Allah fito ya dan fito ya ga fito ya jindin Allah dan tagarar amadiyar da bata da kula mayar wa kai kadai na ga kofar ka take yin bulla araji ka ba kowa jojere gaban sa da baya sayyada ya ummul husayn ya mardiya assalam sayyada ya manzan Allah assalam shabakan karanta da Allah assalam kawatar da kan wata daula assalam alayki beautiful daga Allah da babul kayatin ki ne da bai da mabuya nana tambarin girma sai dan isa ake doga to ga wannan sare da sare ta tsafi sara me za ka ce ya kan ba mata ko burgiwa wannan burga sai wanda ke da suke yiwa kan tara harshe kan su kan fadan saniya sayyada ya ummul husayn ya mardiya aniya dai aniya da wasarakiyar Allah mai batun jane mai bakadire mai madau hidikwatan Allah take tura bai sulu wai shige ta fito kan sana sauran du na nufin san fitau su ce akwai jayayya tambaya tupus kaje ji mai du da tu makalar rige kowa yana kasan kafar ta na annaba mai hange tinda abanta da kansa shi yake mata bege rabbina masa tambari shi kai ta gebege billahi la azim zalikin kurewa gidaya sayyada ya ummul husayn ya mardiya mabar zamfama kintare na kwance na tsaye ya samu makama ko ya faso ko matsa gidan keke sallama baki ware shi sausu sun fike da buzuma suna tarbin karsana dari garga badiya sayyada ya ummul husayn ya mardiya kiji wa Allah kin yi wa duk halitta ta sa gidan ki dai ake shiga abu toba arsa inda ayyan kisu sun ka zama gire dodinsa sun shagaltar da bai wajen san alarsa wa bint menene zamiki ya zama sakayya sayyada ya ummul husayn ya mardiya wallahi ke dai ce mace uwar balkisu wanda ya dawo shimfirin ya samu yatsu samfirin kira rabbi nake fada wa ne su ir annabi ibrisali tajiran ya rasu na nabi yayinawa an bar sha baya sayyada ya ummul husayn ya mardiya dari gidan kubra aiwa ka zo mu zauna wa an kaifa wa an kai waraddin suna wanda Allah kike wa yanzu anta kauna wannan zatin adamiya ne ya bata mu zauna wallahi lamarin wani lokacin ya kan sani jin kuin ga sayyada ya ummul husayn ya mardiya labaiki ya taskarti sama korar babu mai fita da mai finta na aina ko farrabu kicin ya zakatin rijalu ko aizabu na na an san ke dai ya tafi ko fa gaibu da kin miki halitta karma take yi hayya sayyada ya ummul husayn ya mardiya ambatan Allah ya gazatan kiran sunanta nasarorin al
na shi ne bugun zuciyata dauki dora cikin isabar warrufata buɗe wani duka fara na kamar mishinta ashe koyo furtinta ake jira a tashi kiyama nana Alhamdulillah alam gurin na dawo barki na na karba kasidata ki karan maki shi yamma barkuwa da dukkan mashiraki ke kadai ce da fa'ina kuma abun sarki rabil just ne na babul khair ki karbani ya nana sayyida ya ummul husain ya mardiya sayyida ya ummul husain ya mardiya sayyida ya Ya Mardiya